Kannywood ana Kantawaye, kuma Kantawaye na Kannywood tuni dai zan iya cewa mutum ko ɗan uwan Ali Nuhu ne sai dole sai an masa Kantawaye wallahi. Kai an yi ma? Ƙwarai da gaske an min Kantawaye. Mu labari. Gaskiya Kantawaye ɗin da aka yi min na daɗe aka yi min shi so ɗaya. Aka ce da ni in ba da kuɗi za a siya min fam. Na ce to nawa ake sai da fam ɗin, sai aka ce da ni naira 5,000. To sai na tura naira 5,000 ɗin. Da na tura 5,000 kuma sai wata ran na ce wai ya aka yi an ce in turo kuɗi kuma na turo amma ba a nuna min fam ɗina ba a tura min shi ta WhatsApp ba. Me dalili? Sai ce aka yi da ni ai fam ɗin nan ma an daina ma sai da shi wannan kuɗinsa ya yi tsada. Na ce to ya aka yi? To a damun da kuɗi na mana, sai ce aka yi ai ba a hannun me yake ba, yana can wajen hukumar tace fina-finai. Na ce to ya kamata an Ba Almustapha kenan. yawwa Abba Almustapha. Na ce to ya kamata tunda ba a bani fam ba ai ya kamata a damun da 5,000 ita in yi abin da zan yi da ita. Sai aka ce ai ba a dawowa da ita. Na ce to shikenan na haƙura, Allah zai bani wasu. To kuma daga baya sai Allah ya taimake ni, Allah ya haɗa ni da wani wanda wallahi shi yake so na. Wane ne? Ana ce masa Muhammad Buhari.